بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة المنتجبين ومن والاهم بإحسان واستنى بسنته واستهدى بهديه إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu a wannan tasha mai albarka ta Qadiriyya TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan rana sai dai mu ce wa Allah alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan babbar rana ce a wajen. Wannan rana ce wa Allah godiya ce. Wannan abin da muka jima muna ta buri, muka jima muna ta tsimayi. Mun dai san Allah bai ta ofantar da Qadiriyya a ce ita kadai ce a duk wato ‘yan uwanta hanyoyin addini ta zama wofantacciya ba, Allah ba zai wofantar da ita ba. To yau ga shi ranar da Allah nuna mana kafafuwa da ya saka wannan ɗariƙa tamu, cewa lallai daga yanzu albishir Allah yake mana cewa Allah ya ba mu kafar da za mu murgina mu tafi ko'ina, mu shiga ko'ina. Duk inda ba a jin mu za a je mu, duk inda ake son a je mu an rasa yadda za a je mu za a je mu. Wannan babban abin farin ciki ne. Wannan gidan rediyo na ɗariƙar Qadiriyya mai albarka maɗaukakiya, lallai wannan gidan rediyo jama'a mu sani addu'an magabata ce. Wannan burin malam ne, Shehu Malam Kabara Maulana Amiru Jeshi da ya tafi da shi, ya yi ƙorafi, ya yi kuka, ya yi shi kaɗai, ya yi shi da mu, ya yi a cikin mutane da yawa, cewa duk kowane mutum ana jin muryarsa amma kasa murya an rufe ta, an yadda jama'a su ji muryarsa. Duk inda za a sako murya a lokacin sai gwamnati babu commercial press, sai authoritarian press na gidan rediyon gwamnati kawai. Wannan authoritarian press daman na gwamnati ne, sai abin da suka ce a saka. Su kuma gwamnati suna kallon malam kamar wani kishiyarsu, saboda shi ma gwamnati ce mai zaman kanta. To da haka sun ki yadda a kallon kishiya da suke masa a jin muryar malam. Allah ya kawo na kasuwanni ake dan sassakowa, yau muna zuwa ne kokan murya a guka za a sako mu yau, to gashi sai dai wasu zo wajen mu su nemi su ma a sako su. Allah ubangiji muna gode maka, wannan godiya muna yin ta marar iyaka. Allahumma kama an'amta fazid, Allahumma kama an'amta fazid, Allahumma kama an'amta fazid. Allah ubangiji ya ɗaukaka wannan gidan rediyo da wannan gidan talabijin na Qadiriyya mai albarka. Allah ya inganta shi, Allah ya inganta shi, Allah ya kai shi sama da inda muke zato. Allah ubangiji ya sa mu murna, mu farin ciki, al'umma su murna, su farin ciki da shi. Allah ya sa al'umman musulmi su amfana da wannan wato gidan rediyo da irin managartan shirye-shirye waɗanda za a dinga gabatarwa ta wannan gidan rediyo mai albarka. Wannan gidan rediyo ya zo a daidai sanda muke neman sa. Wannan gidan rediyo ya zo a lokacin da aka fi buƙatarsa. Allah ubangiji da sa masa albarka, shi da abokiyar tagwai ɗin tasa gidan talabijin ɗin ta Qadiriyya mai albarka. Ga gidan talabijin ta Qadiriyya, ga gidan rediyo na Qadiriyya, wanda muke fatan za su yi aiki, za su kwatanta wannan kiran na malam na ƙarshe wanda ya ban kwana a kansa, kiran haɗin kan musulmi, ba na bakinmu da muke faɗa ba, a aiki za a gani. Wannan gidan rediyo duk wani wanda ya kamata a ji muryarsa, insha Allah da sunan ɗan Shehu Abdulkadir za a ji muryarsa. Hau wanda ba ɗan Shehu Abdulkadir ba, rabiɗa ta Muhammadiyya ta haɗa mu da shi. Allah yadda za a ji muryar duk wani Muhammadi wanda ya kamata al'umma su amfana da shiryawarsa. Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya sanya alkhairi a ciki, Allah ya ƙara wa wato wannan gida albarka da ma'aikatansa, Allah ya ƙara musu jangora, Allah ya ɗoran mana da wannan gidan rediyo da wannan gidan talabijin ila yawmil qiyamati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.